wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Ta fara gunina sunan ka na sa sarki mai zamani, ka kara salati a gurin sama aiki sirrin zamani. Alai da sahabbai hanyar da muke bi su suka yau nuni, sunna ta ma'aiki aure ibadar Allah rabbani. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Riba ta masoya auren kauna to lallai kunna ce. Fatima da Musti mun zo ta yi murna yau ranar kuce. Dangi da masoya suna ta yi murna yau ranar kuce. Kowa na shauki a cikin fara'a yau ne ranar murna. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Shalelan ango amarya Fatima yau na zo murna. Mai kyawun hali nan ba ɗaya ko aka waye an nuna. Yar gidan tarbiyya kin yo ilimin boko ga addini. Masha Allah ango nake Musti na ga yana murna. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Ibadar Allah aure sunnar manzo a banzara. Ladabi da biyayya a gurin ango shi zai saki zarra. Ki tausasa murya da kalaman sojera su ki tsara. Ki yi masa girki mai kamshi zai sa ango yayi murna. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Ango na amarya na taya ka da murna lallai ka dace. Na kira ka da zarmai a fage na masoya lallai ka yi fice. Fatima amarya kai ne ango na tayo kuma ranar ce. Ranar ku ta aure dangi da masoya kowa na murna. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Ya Mustapha ango ka sani nauyi na amarya na gunka. A cikin su masoya kai ne ta gani zaɓin da ta yo ɗauka. Rike ta amana kai ne jigo na ta lallai ba shakka. Ciyarwa shayarwa ilimi sutura aure babbar sunna. Biki budiri wan shagali ribar so aure an daura. Fatima amarya Mustapha Umfa shi ne ya zamo ango. Biki budure wan shagali yau ranar kowa na murna. Dangi na amarya ga dangin ango na ga suna murna. Ga Mustapha ango da amarya Fatima na ga suna murna. Ne Abu Darakta ke yi muku wakar auren soyayya. Biki budiri